Abhishek me yasa kai min ƙarya kace kai dan Indiya ne? Alhalin da na ganka a Abirgan. Ka ganni ni daga Abirgan? Ƙwarai kuwa. Kuma kana buƙatar ansa. Yanzu ma. Wanda ka gani a can tabbas ni ne. Amma kuma ba ni bane. Mariya. Shi wanda ka gani Husaini na ne, Abbas. Ga mu hakikanin yadda abin yake. Abhishek tun yana karmi ke shiga matsaloli saboda Husainin sa Abbas. Kinga. Ke ga min ya abin yake. Zai je ya sato mangwaro? Sai ya dauka Abhishek ne kuma a dake shi. Zai je kare ya cije shi sannan sai ya zo a kama Abhishek ayi wa Abhishek allura. Ya kamar ta ku take da Abbas. Shi da shi kamar kudin da aka raba haka muke kama. Amma kamar tasu da kamar suwa za a yi mu misali. Kamar dai Ram da Sha. Kamar Sita da Gita. Ta yaya a ce da Abhishek da Abbas sun zama ƴan uwa? Kai, ƙarya ne. Wai Abhishek ne suka yi min ƙarya wai suka ce min wai su biyu ne? Da Allah ka hukunta min su sun gam. A'a, this is not my cup of kunu. Sam ni bana jin cewa zan iya. Ka iya, za ka iya, ya haƙuri. Gashi nan hukunta min. Tsakanin mu ya wuce irin na mai gida da ma'aikaci. Mahaifiyarka mahaifiyata ce. Ba fa kai hukuncin ba kuma naga za ka tafi.